Barkamu da warhaka ‘yan uwa da abokanan arziki. To za ku ganni ga wake ne a cikin wannan roba ga kuma manja. Na riga na yi ƙosan manja da alalen manja na ɗora YouTube channel na Dumbaru TV a cikin YouTube. To wannan waken da manja wani abinci zan yi na musamman mai daɗi mai kyau da gargajiya. Don haka ku biyo ni ku yi subscribe cikin Dumbaru TV a cikin YouTube. Ku ga irin wannan abincin da zan yi. Sannan akwai wanda suke da tambaya wai me yasa duk girki na manja. Ku biyo ni dai, shi ma zan ba ku amsa wannan maganar akan kowane girki manja nake amfani da shi. Za ku ji ansar. Ku biyo ni, ku ba idanunku abinci, ku koyi abincin al'adunmu da gargajiya na Najeriya kala-kala a cikin Dumbaru TV a cikin YouTube. Ina yi wa duk masoya na fatan alheri, amin. Kun ga shi ga wake na tafasa shi, dama mutum zai tafasa shi. Idan ya tafasa sai a tsiyaye ruwan farkon nan, kun ga ruwan a ciki, a tsiyaye ruwan farkon. Sannan sai a ɗauraye shi ɗauraya sau 3. Sannan kuma a mai kan wuta, kun ga kayakin da zan dafa, faten wake zan yi. Ga gishiri zan ɗibi gishirin sa, ga magin da zan amfani da shi. Ga jajjagen attarugu na da albasa da zan sa, ga kuma manja na. Ai na gaya muku kowa ya dinga yawan amfani da manja. Manja yana ƙara lafiya, manja magani ne sosai. Duk wani girki na ni da manja nake amfani. Ku dinga yawan amfani da manja, gaskiya manja yana ƙara lafiya. To yanzu nan zan sake ɗaure waken sau 3 sai mishi haɗi, sai mai da shi kan wuta. Kun ga faten wake na ya haɗu, ya ji manja sosai. Mu dinga yawan amfani da manja a wajen girke-girke mu na yau da kullun, saboda manja magani ne kuma yana ƙara lafiya. Kun gani ga faten wake na ya haɗu. Faten wake za a iya cin shi da biredi, za a iya jika garin kwaki a ci da faten wake, za a iya kuma zuba faten wake ma akan shinkafa a ci, za a iya dama gasara ma a ci da faten wake. To kun gani gashi ya haɗu, ya ji manja sosai. Ina yi wa duk subscribers ina da viewers ina na YouTube channel ina Dumbaru TV a cikin YouTube fatan alheri, da followers ina da likes ina da viewers ina na TikTok ina at Dumbaru TV fatan alheri, da followers ina da viewers ina na Instagram ina at official Dumbaru fatan alheri, amin.